A daren Lahadi, 'yan bindiga suka sake kai wani hari a jihar Kano a ƙauyukan Faruruwa da Dabawa a ƙaramar hukumar Shanono, inda suka sace mutane 25. Wannan na zuwa ne kwana ɗaya bayan harin da 'yan ta'addar suka kai garin 'yan Kamaye a ƙaramar hukumar Tsanyawa, inda a nan ma suka kashe wata dattijuwa tare da sace mutane 4. Duk da wannan hare-hare da 'yan bindiga ke kawowa wannan jiha, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya fitar da sanarwa inda yake kalubalantar masu cewa jihar na fuskantar barazanar tsaro. A sanarwar da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar bayan kammala zaman majalisar tsaro a ranar Lahadi, ya ruwaito gwamna na yin kakkausar suka kan labaran da ya ce na ƙarya ne da ake yadawa akan matsalar tsaro. Idan za a iya tunawa, a ranar 9 ga watan Nuwambar 2025, 'yan bindiga sun kai hari garin 'yan Kwada da Faruruwa da ke karamar hukumar Shanono. A harin da kakakin rundunar 'yan sandan Kano Abdullahi Haruna Kyawa ya tabbatar, an sace mutane 2, kuma shine hari na 2 da aka kai a garuruwan cikin watanni 2. Haka zalika, a ranar 24 ga watan Nuwambar 2025, 'yan ta'adda sun sake kai hari garuruwan Bisirawa da Sundu da Masaurari a mazaɓar 'yan Kamaye da ke karamar hukumar Tsanyawa, inda suka sace kimanin mutane 20. Haka kuma a ranar 26 ga watan Nuwambar 2025, wasu mutane ɗauke da bindiga sun kai harin garin Kuru a karamar hukumar Minjibir, inda suka harbi mutum 1. Duk waɗannan hare-hare ne da suka faru ƙasa da watanni 2. Shin kuna ganin gwamna Abba Kabir Yusuf ya karanci matsalar tsaron nan da ta addabi jihar Kano daidai? Nagari na kuwa.